muka dawo kasar Burkina Faso kuma jami'an tsaron kasar Burkina Faso sun bayyana wato ganin bayan wani babban dan wato mai dauke da makamai ko kuma wanda yake daga cikin kungiyoyin na masu dauke da makamai ko ma mu ce jagora, wato wani mutum mai dauke da makami wanda aka dauki tsawon lokaci ana tsara yadda za a ga bayan shi. A wata sanarwa da Al Jazeera Africa ta bayyana, sun tabbatar da cewa jami'an tsaron na kasar ta Burkina Faso a 13 ga wannan watan na Disambar da muke ciki suka yi wani shiri na musamman ko kuma rangadi, inda daga karshe a arewacin kasar ko kuma a wani kauye wanda shi mutumin ya yada zango inda ya zo domin hutawa, jami'an tsaron suka samu bayanai na musamman daga bisani kuma suka farmashi. Kamar da muka samu labarin ba tare da bata lokaci ba, jami'an tsaron na kasar ta Burkina Faso bayan sun buƙaci ya miƙa wuya lokacin da ya nuna musu gardama, shi mutumin mai suna Ille Brema mai dauke da makamai ya bayyana taurin kanshi, inda jami'an tsaro suka yi amfani da karfin da suke da shi cikin kankanin lokaci suka bude mai wuta. Hakan ta sanya aka ga bayan shi ba tare da an kama shi ko kuma an nadi wasu bayanai tattare da shi ba. Amma dai kamar yadda aka bayyana, an samu wasu abubuwa masu muhimmanci a tattare da shi domin salurar hannun shi da wasu muhimman abubuwa wanda yake amfani da su wajen shirya hare-hare ko kuma wasu abubuwan da ba su dace ba a arewacin kasar. Duka an samu bayanai masu matukar muhimmanci. Shi dai Burema mutum ne wanda ya shahara wajen tsara hare-hare musamman ma a cikin ƙauyuka ko kuma wurare inda jami'an tsaro suke sintiri. Yana ɗaya daga cikin mutanen da yake jagorantar wannan ayyukan. Jami'an tsaron na kasar ta Burkina Faso sun yi dogon nazari da lissafi tsawon kwanaki, inda daga bisani kuma suka samu wannan damar, suka yi amfani da ita suka farmashi kuma suka tabbatar da cewa sun ga bayan shi. Wannan abu ne mai matukar muhimmanci kuma abu ne wanda yake nuni da cewa jami'an tsaron na kasashen IAS ko kuma na kasar Burkina Faso a halin yanzu suna yin duka abin da ya kamata wajen ganin sun murkushe duk wasu al'amari na ta'addanci a cikin kasar. Kamar yadda shugaban ya bayyana cewa dan ta'adda bai da wuri, zabi biyu ya zauna a cikin kasar ko kuma ya gudu. Wato zabi biyu gare shi, wato ya mutu a cikin kasar ko kuma ya fita ya bar kasar. Wannan shine kawai zabi da duk wani mai dauke da makamai yake da shi a cikin kasa. Saboda haka zabi ya rige ma mai shiga rijiya, mutum ya zauna ya mutu ko kuma ya fice ya bar kasar ko kuma ya mayar da makamai ya zauna lafiya. Dan muka dawo kasar mu jamhuriyar Nijar, Colonel Salisu Muhammad Salisu shine ya amshi tallafin kimanin babura 158 wanda kungiyar More ta ba ma gwamnatin CNSP, ba dan komai ba domin karfafa harkar tsaro a cikin kasar da kuma taimaka ma jami'an tsaro da abubuwan da za su hau wajen shige da fice ko kuma sintiri a cikin kasar domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin kasar. Wannan babban tallafi ne da kuma nuni da amsa kiran shugaban kasa General Dami Abdulrahman Chani na duk wani dan kasa ya kawo gudunmawar shi wajen gina kasa. Babura dai sababbi kamar yadda muke gani a cikin wannan hoton su ne kimanin 158 aka bayar a ranar yau wato Litinin. Wannan kuma babura za a yi amfani da su wajen raba su ga jami'an tsaro ko kuma in ce fan de defense de security namu na kasar jamhuriyar Nijar, ba dan komai ba domin samun abubuwan da za su ringa amfani cikin kasar ko kuma cikin garuruwa da dazuzzuka wajen yakar kungiyoyi masu dauke da makamai domin tabbatar da zaman lafiya a cikin kasar. Wato wannan abubuwa dai abu ne wanda suke da matukar muhimmanci kuma suna da tasiri, domin wannan yana ƙara nuni da cewa masu hannu da shuni a kasar jamhuriyar Nijar a shirye suke su ba da gudunmawar su daidai gwargwado, ba dan komai ba domin ganin kasar ta fita daga cikin kowane irin kalubale da take fuskanta da kuma samar da kuma ba ma masu karamin karfi ko kuma masu hannu da shuni sosai dama ganin cewa su ma sun taka rawar gani wajen gina kasa. Wannan abu da ake cewa labu sanino ko kuma mu ce zancen kasa ne. Wannan abu ya zamanto ruwan dare ga al'ummar jamhuriyar Nijar, wato duk wani mai karamin karfi har ma wanda baya da komai yana ba da tashi gudunmawar wajen gina kasa. Gina kasa aiki ne dan kasa, babu wanda zai taso daga wajen kasa ya zo ya gina mana kasa ko da ya kake, wato ko da kuɗi ko ba kuɗi, ko da lafiya ko ba lafiya. Gina kasa aiki ne wanda ya zamanto wajibi ga dan kasa na gari. Wannan shine fatan da muke ga sauran al'umma, za mu ba da goyon bayan mu wajen ganin mun gina kasar mu ba tare da dogaro da kowa ba.